Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruwa abokin aiki. Hausawa sun ce ruwa abokin aiki. Na daga cikin abubuwa wanda suke da amfani ga lafiyar jiki, shan ruwa da safe kafin ka ci komai, da kuma yawan shan ruwa. Ruwa suna da amfani cikin jikin ɗan adam sosai, da kuma addu'o'i sahe da maraice, da kuma motsa jiki, da kuma fata ma kowa da kowa na alkhairi. Idan kana yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, kai kuma alkhairin da ake ma wasu fata, kai ma za ka shiga daga cikin waɗanda ake ma fatan alkhairi. Alkhairin Allah ya kai gare ku a duk inda kuke. Ina yi muku sallama a daidai wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Assalamu alaikum.